Amro. Yayi haka? Fita. Hey, bro. Season 4, episode 21, take 1. See you and medium shot on Fresco and Voice. Hey, Pakada. Na jikin bishiyar nan. Ka san Pakada? ba zai koka ba ita IZZAR so duk kai minta kuma ba ta ɓuya ba daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba mai so ba ya duban isa Rolling. zauna ko? can muna na Eh, rolling. tashi za ka yi sai ka zauna a daidai yadda ka zauna ɗin nan yawa recording action matuƙa saboda wuraren da ba a gane ne yanzu idan na ji ana gane wasu garuruwan daban ma nazifa asnani sai shiri na biyu shine kasa tuno sunan fim din nan amma dai mun taci ne fitowar da na yi a wajen waka ne wanda Alinu ya zo zai dauki amaryarsa na fito a ciki ba mamaki kwarewa da cancanta shine dalilin da yasa aka zabo ni dan zan iya tunawa cewa kamar shi Malam Aminu Sera tun lokacin da aka fara labari na bani a ciki yake ta ce min ka zo akwai role da za ka yi min playing a cikin labari na nake ce masa ni ai ba na fim sai yake cewa to ko dai lecturer ka zo kai min a ciki na ce wallahi ba na fim not knowing cewa zan zo in shiga harkar fim daga baya kuma da na shiga yana jin labari sai ya ce a kira ni to shine haduwar da muka yi da shi daga nan kuma labari ya canja nan na samu wannan role din aka take to sunan Lukman ma ya riga ya shiga cikin jini na dan ni yanzu in ka kira ni Lukman sai yanzu kamar Yusuf din kake kira fitowar da ta fi burge ni a cikin labari na ita ce fitowar da ita Sumayya ta zo gurina tana neman taimako wato ba wani abu ne ya burge ni ba a wannan fitowar faɗakarwar saboda duk mutum a rayuwa aka ce yana da haƙuri an ce an zo gejin da kake da damar da zaka iya rama abu sai aka zo ma kai kuma sai kai ƙoƙari kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to gaskiya wannan shine burge ni fitowar da tafi bani wahala ita ce lokacin da nake cewa rana ta riga ta faɗi action gaskiya Lukman you are different thank you for coming you're welcome ba dan ka zo ba ko da ba mu san hanyar da zamu bi mu warware wannan matsalan ba gaskiya fa mun gode Allah ya saka da alkhairi amin amin na so a ce ka fahimce ni ba Sumayya in ban fahimce ki ba ai ba zan zo da wuri ba na so a ce na zo da wuri kafin ma a dake ki hakan bai mun daɗi ba haka dake ki da zuwanka da wuri da zuwanka yanzu duk ɗaya ne ba komai na gode kwarai da gaske karki da mu na so a ce ni ce zan zame maka haske a cikin duhu amma hakan bai yiwu ba na yadda a ce kai ne za ka samu hasken fitila Allah ya sa hasken da zai haska kai zaman rana ne Sumayya rana ta riga ta faɗi
da lokacin ina ji shine first wannan scene din da aka ɗauke ni. So akwai lokacin da nake buga zobe na a jikin wannan din, ban san cewa ba sai da director ya kira ya ce I should calm down. Yes, wannan ce. Recording? Matsalar da aka samu ta jin kunya ce. A lokacin ba wai shi rike dialogue din ba ko kuma acting din ne ba, taron mutane da suke kallo. Lokacin jama'a su ne suka samun ido a ciki, kuma bin Hausa Fulani ka san cewa dole zaka ji wani iri a jikinka. Gaskiya na ji sosai gaskiya. Goma 15. Wannan gaskiya ba zai taɓa mayuwa ba ma na tunaninsa zai zo, saboda yanzu labari na kamar haɗaka ce ta jama'a, ya tafi da zukatan jama'a, ya shallake kan Nazifa Asnani, Mala Aminu Saira, Mala Aminu Bacci ko Ibrahim Birnuwa. Abu ne wanda ya zama abubuwa na rayuwar mutane da nishadi da faɗakarwa a ciki, to ina gani gaskiya kowa yana da haƙƙi a kansa. To zancen ma ya tsaya yanzu ba zai yi ba, sai dai kuma nan gaba dole komai ya farko zai ƙarshe. Wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na ce, wannan labarin soyayya ne. Labarina, Labari, labarina, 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 labari.